ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. gane ko harkar fata ne ba kai na gaya muku zan yi da kuna tunanin kawai zance zan yi Allah na ka kai dubu goma ba ai ni mai yi ne na gaya ma ni mai yi ne zan yi din Allah wallahi za ta kai dubu goma ko wannan waga Allah wani irin dubu goma kai garin ina ne kana ganin ta waya ma'anan za ta je 13 ko sai dai mu je can kawai kai wancan je ta kanna ban ga komai wani a ciki rike kawai mu je can komai ma nan za ta za ka bawa a la wannan ka fasa ta karan an sai ta 7,000 to ai baban ga wani gida nan bari mu dan karko din nan daga nan ai gona da Allah dan shige cikin gidan nan kace ana sallama da mai gida Ya ce na zuwa. Gida lafiya? a dan wuta ne Dan wuta kuma? Yau man gama biyan kudin da ya ni ban taɓa ganin kuma a layin nan ba. to yalla bai ai a wannan bidar miki ka manta lokacin da muka zo muka karbi kuɗi wancan da ni da manaja Kai ni zaka zo ka rena wa hankali. Yau manaja ya zo ya karɓi kudin wuta. Manaja me haɗa da zuwa karɓan kudin wuta da kansa. Kawai dai kun zo cewa ina jin irin yayin suka ne. baba Allah bai fi sai ya ka ce mu suka gari ne ta to da to suka gari me yake faruwa ne Ni zaka zo ka rena wa hankali. Yau zaka zo ka ce ba ka wani kudin wuta. Bari ina da daidai kai ai. Bakali kana ina ne? Zo ina neman ka a gida yanzu yanzu. Assalamu alaikum. Aminu alaikar salam. Kai gaskiya shago ya cika sunansa dandalin amare. Na gani. Sannan ku da zuwa. Barka dai. Yawa barka dai. Awun lafiya. Ya ayyuka. Ya kasuwa. Kasuwa alhamdulillah. To masha Allah. Da me a shagon? Babu abin da ba masu sayarwa a shagon nan babu ce babu. Muna sai da kayayyakin amare na fitar biki. Muna sai da su muna ba da ranci dan wajen gawa ta fitar biki. Kuma tso kusa ku gani wannan kudin zuwa. Kala daban-daban. Wannan za ta yi? Muna ba da gogwaraye na fitar biki. Muna ba da hamba. Wadacewar da ka ta amare. Ga takalmomi. Gaskiya akwai kaya a shagon. Ga takalma ka hada mashin kallo. Ga sarka kuma. Ga sarka fashion kamar wannan an hada match na amarya. To akwai gwagwaraye shi ma za a sa silver color like this color. Gaskiya shago ya cika sunansa dandalin amare. To wannan kaɗan kenan daga ciki kenan. Wajen bangaren lasalasai na uwar amarya da za ta sa ko kuma amarya da ita ana sawa wajen cuɗa shi ma duka a bar mu a baya ba. Saboda haka gashi kamar wannan patchwork muna da kaman patchwork. To shi wannan sunansa? Wannan sunansa Lagos kenan. Muna da Switzerland like this. Kaga shine wannan Switzerland kamar uwa amarya idan za ta sa lokacin cuɗa ne da yamma ko kuma daurin aure da sauransu. Yayi kyau. Wannan shine ta dauka mata kallon nan bari ki ga da ita ce. Ina zuwa akwai gwargwaro? Akwai gwargwaro ga sunan dauko mana gwargwaro. Dauko mana gwargwaro kalar tuma. Kaga wannan kayan. Okay wannan? Wannan kalar zai wannan kaga zaki hada shi da wannan yanzu wannan barantana ma yanda yake faraskar zai haska la ilaha illallah ranar bikin nan sai ma sha a'a kika ya ganganci haka alhamdulillah. yanzu wannan kagan shi Na ga kaya kan sosai. gaskiya wannan kagan shi ga sarka shi ina sarka shi take Ina sarkar? ga sanan Za ta yi? na haka ma amarya kai amma silba
Ga takalmi nan kalar shiga da kanan kalar shi zai ga da kan kanan zai yi kyau sosai amma fa an ko zafi a shawara ke babbar kawa ya kamata ke ma babbar kawa ya kamata ke ma a yi miki ne babbar kawa ga kayan da zai mata kyau babbar da abai saboda kalanta shakul ne daga wannan jan saboda ita ta sa na kala da ita kuma sai a bata right color zai fa haska ta sosai wannan wankan kuwa shine za su kai sosai kuwa kama ya fi ga takalmi ki da zaki dora a kai kuma ya yi tuma sosai ko ba a basu baya ba ga shaddodi irin ta angwaye ga shaddodi irin ta angwaye ai kai ga ta haka ma ai ni kan daga nan sai shagon dinki wai duk a dandalin amaran ake samun wayan nan ai baka labari babu ce kai babu a shago ai ni ban ma sai ma kanta babu ya ka san dan ta ba lalle ya same ta ba kai alhamdulillah ga shadda shago ya ci ki wannan ita ma abin ne barka fata ga kuma turaren mutanen ma ba bari a baya ba ko da ango zai dan fesa da shi alhamdulillah wani sai mu tattara da abin da ake so ne so sai ai total kin wannan zaki hada ina abin da kuke so kin wannan to masha ki wannan manaja sai kai mana total mu gani an baki labari in dai fitar kunya ce a dandalin amare za a fitar da ke mahasada da makiya kowa zai gani in baki labari sai ma na je gun da ke gaskiya na ga alama ai muna ga yadda amma da kata kuma mun yi mana gwamnati makiya batun decoration okay kuna decoration ma decoration zabga zabga akwai na bridal show akwai na fulani day akwai na kamu akwai na dina akwai na kwantal party duk a dandalin amare ai ni ba wanda za su amare mun gama ba wanda za su mun decoration in ba dandalin amare kai da kuɗin da haka ne receipt shi ni ina receipt din nan ne ya magana reception kuna reception kwarai da gaske komai da muke so za a yi babu abin da kaga yanzu kawai ka san me ke faruwa ai kawai yanzu kai in dai har ka ba mu order abu kawai da kai sai amaryar ka sai kawai sai yan wada muka arziki kaga ana abin sha a wurin babu abin kai ya gama komai da komai babu abin da ba a yi ake dai kawai yar gida na amarya lale dandalin amare za mu ba order komai na bikin mu insha Allah babu abin da ba mai dukkan abin da za a yi da yadda Allah me ke faruwa haka? baiwar Allah ya haka tun da na ga ranki a ba cikin na nuna damuwa me ke faruwa ne? malam wallahi wasu ne sai kwace mun waya ta a lokacin nan ga sabuwa ta 60,000 saurayi na ya siya min ita ko sati ba ta yi wallahi sun kwace don Allah malam ka taimaka mu. To ina suka yi? Yan daba ne ko? Da wuka a hannun su? Da wuka a hannu. Gaskiya abin ya fi karfi na sai dai hukuma gaskiya. Kai ba wannan aka saka ba zo kai abin da yake gaba sai ka gama wannan ko ba da kyau mana wannan ne sun fara yi kun je kuna wasa ina ma akwai tamu da kai wallahi so nake kawai dare yayi ga gari Margas ko da kayan nan ciki. Wai kenan ba wani wuya. Haka ake kwaba ga ma. Je ka taya shi kai ma ka shigo da shi. Tayi mana. Mun za ka kawo shi ko ma ka yabo sauran duk ke shigo da shi nan. Wannan guda ɗaya ne ba. Kamo mas. na yanka
baya nayi ya fita to ka gaya mai bakali ya zo neman sa to kuma na nan tsiri me wannan hannun ka kawo nan a kira bannan a kira bannan ka gaya mai na nan tsiri girman Allah da mu haɗu da shi gware bin na kansa dan na nan tsiri girman zatin Allah sai na aika shi na nan tsiri Allah kai idan ka ƙara cewa wani abu sai na tsoyin tumbunka ka gaya mai wallahi tallahi sai na aika shi kada ya sake mu haɗu kawuna zai je wa rashin kunya to wallahi na rantse da girman Allah na rantse da sarkin da yake busan numfashi haɗuwan mu da shi ba ta mai daɗi ba ka gaya mai wannan sako ne kuma wannan ka ce na cinye a shan bawa mu ne kai yarwai me nake gani a jihunka waya ce mai kai ba ka ce mun wayar ka ta fari ba zo nan ba ka ce mun wayar ta fari ba ta fari me to wannan me nake gani ciro min ita nan na gani hannunka lalla hannunka bai da kyau kai wannan iyawu ya dimfa gida jiya muka wallafota kuka wallafota kai da suwa ni da margaji ne da mai salati mai salati kai ban ma tsakani da yaron nan bane nan fa aka yi yawo ya da na samo kanta kai ka sani yanda ake ciki yanzu kuma shine ya ƙara koma duk abin da ake gaya ma kai a banza ne a gurin ka me zai yi nan bai ishe garfa a kanka asiri ba harkan nan labu labu ake yin ta kuma kaje kake wani wallafo kaya da shi